Babban gidan likita da ke nan Taketa na fuskantar karuwar marasa lafiya musamman yara da mata da ke fama da cututtuka masu nasaba da damana kamar zazzabin cizon sauro da dai sauransu. Hukumomin kiwon lafiya na kira ga mutane da su ci gaba da tsaftace muhallinsu domin kauracewa yaduwar cizon sauron. Likitoci da ma'aikatan jinya suna gudanar da ayyuka cikin tsanaki da kwarewa domin tabbatar da cewa kowa ya samu kulawa ta musamman. Wani masani a fannin kiwon lafiya ya mana ƙarin bayani kamar haka. Yake mafi muhimmanci na farko shine shiga gidan sange ga kowane yaro da kowane babba, kuma tun bana 'yan ƙananan yara ya dace a dinga kulla musu sange tun lokacin da dare ya fara, su samu su shiga cikin sange tun da wuri. In ma ta kama cin tuwo ne a ce an yi cikin sange, saboda so da dama za a gani da manyan da ma yaran lokacin da ake zama ana hira kayan a kwanta, a lokacin nan ne sauro ke cizon mutane. Kenan dole sai an ɗauki matakai tumbana ga illar da ita wannan cutar take badawa na yawancin karancin jini ga mata masu juna suna yin bari, ko kuma ma yawan an yi ta ƙarin jini ga yaro, ƙarshen ta ma wata rana a rasa yara.